Hello. Ranka da ɗaya gida lafiya lau. A san Allah, ka haɗa kwangilan nan kai kenan. To ni ka san tunda na gama ta zura fa kwangilan nan har yanzu wasu kuɗaɗe na sun makale. Sai yanzu wani asibiti aka bani kwangila a nan, so na aikin da ya ɗan yi nisa. In Allah ya yarda. Yawwa. Amma fa wallahi kaga in na gama wannan kwangilar idan aka yi man nuku wajen kuɗi idan ban karɓi jakula na sa ba shege niki. Uban wa zai zo ya ta wahala iska ba a biyan shi. Masu jajayen hulunan nan sai dariya suke mana. Gaba da gwamnati yunwa na nema ta kashe mu idan ban karɓi jar hula ba shege niki. Billahi lazi sai in tafi gidan da in ka dan gwani ya ban jajayen huluna. Hauka ake? Hauka ake? Maza da Allah wannan aikin ku yi shi shaf da Allah. Ku karo ko garin toka ne. Aha, ubanwa talaka da iya sani na jihar Kano, ubanwa zai mai wani ingantaccen gini. Ku karo garin toka ku zuba. Ubanwa zai yi. Ɗebo siminti, ɗebo siminti. Siminti kai. Ai na ji har wani iskanci talaka jihar Kano ke gaya wa mai gidanmu wai shehin dala. To ko ƙara garin toka bari in fita waje. Allah kawo wani mai jar hula in kashe shi da dakyau. Allah kawo man cikin masu jar hula birkila ko lebura in karshe da kankare. Alƙur'anin Allah. Ya hankali Allah, ya hankali. Da Allah aikin nan a mai da hankali. Allah ka wannan mai jar hular aqidan yau bai zo ba. Dan fatar ba. Ya ji dakin, ya ji kankare na zan karshe da kankare. Zan karshe da kankare. Zai tsaya yin wani gini yana ku tabbata. Assalamu alaikum, tane mu. Sai ku barka da zuwa. Yau ba ku ganni ba ko? Wallahi matsala ce da ni a gida. Larura ce da ni. Wallahi ba komai ba shi ne zo karba gurin Alhaji. Assalamu alaikum. Barka dai. Barka dai. Na kwana. Alhamdulillah lafiya. Ya gida. Lafiya kalau. Jar hula aqida. Nagode Alhaji. Jar wato kai baka rabuwa da jar hulan nan. Haka ne Alhaji. To ya aka yau kan makara? Lalura ce da ni a gida Alhaji. To iya kai ta shafa da banda. Iyali ne, iyali. To a iya ta. Taimako na zo a min na 5,000. To na 5,000 a cikin bayin da nake bi za a bani 5,000. Wai 5,000 ta kuɗi ko ta turmi? A kuɗi dai 5,000 uzuri ne da ni iyali. In ka ga na yi ma taimako yanzu 5,000 sai dai turmin daka kwara 5,000. A taimaka ba ku bashi. A taimaka. Ƙarshen wata. A taimaka mun Alhaji, a taimaka mun. Lalura ce da ni, a taimaka mun Alhaji. A taimaka mun. Kaga wannan kuɗin? A taimaka mun Alhaji. Kaga wannan shi kaɗai ya rage man ko uwar mu ɗaya da kai ban iya baka sisi. Mai zan siya a seja a zuba wa janareto. Dan Musa ne faɗa da yaran ka. Babin ne daban haushi yaudara ta yaran ka. Kadumul ake ce mai ashe akwai gara a kulo. Baba kiri na kanshi an ba shi ɗan abun goro. Baba ina gani, baba ina gani. Bani kuɗi na don ubanka. Billahi lazi akan 3,000 nan ko te ku kashe ka sai na bi ka. Mai gidan mu ya fi wajen mai gidan mu muka koyi son kuɗi shehin dala. Dan ubanka. Tun da kuɗi 3,000 ka kasa wani mun ita. Mu fa sunan mai gidan mu kadimul dala dan ubanka. Na bi ka san kuɗi har a teku sai in bi ka bani kuɗi na. Ko teku ka shiga bin kaza. In uwarka ce yar wudil baka kai ni iya shiga ruwa ba. Dan ubanka. Kana son wannan kuɗin? Ina so. Abu ɗaya zan ma. Na ganka da jar hula. Ka haɗa ni da mai gidanku da Inusa ɗan gwani. Ni ma ya ban jajayen hulunan. To ni a ina zan gani? Dan ubanka ni ma. Wallahi ban san inda zan gani ba, ban san inda zan gani. Ba ka gan shi ba. Wallahi. To mu koma ruwa.